manufata kauna ni ya fi dacewa kewatarwa shi ya izo ke yata yan mata ko da ke zamto mata manufata cikin mata na abince ke zan bagata gaskiya gare ni ke ce ta daya yarinya kin tsantsiya mai nutsuwa ga tarbiya na ce sai da ke yan mata sai da ke kirke haka sai